daga nan Washington a gundumar Columbia, Amurka ke magana. Jama'a masu mu Assalamu alaikum barkanku da wannan safiya ta yau Talata, 18 ga watan Nuwamba 2025, inda yanzu haka agogonmu ya daidai da karfe 12 na tsakar dare a nan gundumar Columbia, wanda ake iya kama tashar mu don samun labarai kai tsaye a kan mita 49 ko kuma kilohertz 6,170 da mita 31 ko kilohertz 9,765 masu gajeren zango. Haka za a iya kama shirye-shiryenmu a gidajen rediyo masu zaman kansu a jamhuriyar Nijar, rediyo amfani, sarauniya, niyya, fara'a, dalol FM da kuma nomad FM. Ko ma sauraronmu a kasar Ghana za su iya kama mu a Alpha Radio da Marhaba Radio. Baya ga haka a kodayaushe za ku iya ziyartar shafukanmu na intanet wato www.gtahausa.com ko kuma shafukanmu da suka hada da Facebook, X, Instagram, TikTok da YouTube don sanin halin da duniyar take ciki. Ni da zan jagoranci shirin Yusuf Aliyu Harande tare da taimakon abokin aiki na Ibrahim Alfa Ahmad da sauran abokan aikinmu. Amma kamun ku ji abin da muke tafi da su, bari mu fara da kanin labarai. Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya jefa ƙuri'ar amincewa da wani ƙudurin Amurka na kafawa da girka rundunar daidaita al'amura ta ƙasa da ƙasa a zirin Gaza tare da kafa hukumar mulkin wucin gadi a can. Falasɗinawan da suka yi saukar bazata a Afirka ta Kudu sun ce kowannensu sai da ya biya kimanin naira miliyan 3 kafin a ɗauke su daga Isra'ila. A yau Talata ake sa ran yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman zai tattauna da shugaba Donald Trump a fadar White House kan al'amuran da suka shafi man fetur da tsaro. Kanin labaran da muke tafi da su kenan sai a gyara zama don jin cikakkun labaran. A ɓangaren rahotanni kuwa za a ji kowane irin babi aka ajiye mata a gidan siyasa a Najeriya? Jam'iyyun da ake magana ba su ma kai mata a wani matakin zaɓe. Shin kowane hali manoma suka tsinci kansu a jihar Borno? Alhamdulillah alal hakikanin gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce godiya ga Rabbi Izzati. Rahotanni da muke tafi da su kenan. Bayan nan muna tafe da shirin mu na kuka na wanda Mahmud Ibrahim Kwari zai gabatar muna. Amma duk kamun mu kai ga jin waɗannan sai mun fara da jin halin da duniyar ta wayi gari. Jama'a Assalamu alaikum. Kwamitin Sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya jefa ƙuri'ar amincewa da wani ƙuduri da Amurka ta gabatar wanda ya yi na'am da shirin shugaba Donald Trump na kawo ƙarshen yakin Gaza, tare da ba da izinin kafawa da girka rundunar daidaita al'amura ta ƙasa da ƙasa a yankin na Falasɗinawa. Ana ɗaukar amincewa da wannan ƙudurin a zaman mai muhimmanci wajen halalta kafa wata hukumar mulki ta wucin gadi tare da ba da ƙarfin gwiwa ga ƙasashen da suke tunanin ba da gudunmawar sojojinsu. Ƙudurin ya tanadi cewar kowace ƙasa memba ta majalisar tana iya shiga cikin hukumar zaman lafiya wadda shugaba Trump na Amurka zai jagoranta, wadda za a ɗauke ta tamkar hukumar mulki ta wucin gadi da za ta jagoranci ayyukan sake ginawa da farfado da tattalin arzikin Gaza. Har ila yau ƙudurin ya halalta kafa rundunar daidaita al'amura wadda za ta jagoranci kawo ƙarshen dukkan ayyukan soja a Gaza, ciki har da kwacewa da lalata makamai ko kuma cibiyoyin soja. Nan take ƙungiyar Falasɗinawa ta Hamas ta jaddada cewa ba za ta ajiye makamanta ba, tana mai cewa gwagwarmayarta da Isra'ila halaltacciya ce. Jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Mike Waltz ya ce ƙudurin ya tsara hanyar da za ta iya kai Falasɗinawa ga cimma gashin kai ta hanyar siyasa. Ƙasar Rasha, wadda ke iya hawa kujerar naki, ta bayyana adawa da wannan ƙudurin, to amma kuma ta ƙaurace ma jefa ƙuri'a domin a samu sukunin iya amincewa da shi. Jakadun Rasha da China, wadda ita ma dai ta ƙaurace ma zaman kwamitin sulhun, sun koka cewar wannan ƙudurin bai ba Majalisar Ɗinkin Duniya wata fitacciyar alƙiblar rawar da za ta taka a makomar Gaza ba.
Majalisar mulkin kai ta Falasɗinawa ta ba da sanarwa tana marhabin da ƙudurin ta kuma ce a shirye take ta sa hannu wajen aiwatar da shi. Jami'an diflomasiyya suka ce amincewar da majalisar mulkin kan Falasɗinawan ta yi da wannan ƙuduri shine babban abin da ya sa ƙasar Rasha ba ta hau kujerar naƙi ta hana amincewa da ƙudurin ba. A halin da ake ciki kuma wasu Falasɗinawa daga Gaza sun ce sai da suka biya dalar Amurka 2,000 kan kowace kujera guda, wato kimanin naira miliyan 3 kan kowane mutum guda domin shiga wani jirgin da wata kungiya ta samar wanda ya kwashe su zuwa Afirka ta Kudu. Matakin da hukumomi a birnin Pretoria suka sake nanatawa jiya Litinin cewar yunkuri ne na kawar da Falasɗinawan daga Gaza. Wasu Falasɗinawa su biyu da kamfanin dillancin labaran Reuters ya yi hira da su sun ce suna daga cikin 'yan Gaza su 130 waɗanda Afirka ta Kudu ta ba mafaka bayan da aka kwashe su cikin mota daga Gaza zuwa wani filin jirgin saman Isra'ila aka sanya su cikin jirgin da ya kai su zuwa birnin Johannesburg. A jiya Litinin ministan harkokin wajen Afirka ta Kudu Ronald Lamola, wanda gwamnatinsa ta jima tana goyon bayan muradu da ɗiyaucin Falasɗinawa da Falasɗinu, kuma ta zargi Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi a Gaza. Ya ce hukumomi suna binciken musabbabin tasowar wannan jirgi da zuwansa Afirka ta Kudu. Ya faɗa wa taron 'yan jarida cewa wannan wata alama ce ta manufar kawar da Falasɗinawan daga Falasɗinu. Kada a sha'afa da cewar labaran duniya suna zuwa muku daga sashen Hausa na Amurka ke magana GTA Hausa daga nan birnin Washington DC. A yau Talata ake sa ran Yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman zai ziyarci fadar White House a nan birnin Washington domin tattaunawar da za ta ƙara ƙarfafa haɗin kai a fannin man fetur da tsaro tare da shugaba Donald Trump. Wannan ita ce ziyarar farko da bin Salman zai kawo nan Amurka tun bayan kisan wani mai sukan lamirinsa Jamal Khashoggi, wanda aka ce wasu jami'an Saudiya sun aikata a Istanbul ta Turkiyya a shekara ta 2018. A lokacin, hukumomin leƙen asirin Amurka sun ce bin Salman ne ya ba da izinin kamowa ko kashe Khashoggi, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice wajen sukar lamirin Yarima. Yarima bin Salman, wanda a zahiri shine yake mulkin ƙasar Saudiya, ya musanta cewa shine ya bada izinin wannan abu, to amma kuma ya yarda cewa alhakinsa ne tunda shine shugaban ƙasa. Shugaba Trump ya ƙosa da ya ci moriyar dala Amurka har biliyan 600 waɗanda ƙasar Saudiya ta yi alkawarin zubawa jari a Amurka a lokacin ziyarar da ya kai ƙasar a cikin watan Mayu. Shi kuma Yariman yana neman garanti na tsaro daga Amurka yayin da yankin ke fama da tashe-tashen hankula. A lokacin da yake magana da 'yan jarida jiya Litinin, shugaba Trump ya tabbatar da cewar yana da niyyar sayarwa da ƙasar Saudiya jiragen saman yaƙi na zamani samfurin F-35. Sayar da waɗannan jirage ga Saudiya na iya karkata tsarin yadda tsaro yake a wannan yanki. A saboda tun baya Amurka tana da manufar tabbatar da cewar babu wata ƙasar da za ta iya kamo Isra'ila wajen makaman yaƙi a wannan yanki. Masu gabatar da ƙararraki a babbar kotun manyan laifuffuka ta duniya ICC sun buƙaci da a yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan wani madugun ƙungiyar Janjaweed wadda ta yi ƙaurin suna, wanda aka samu da laifin taka muhimmiyar rawa wajen munanan laifuffukan da aka tafka a yankin Darfur na ƙasar Sudan fiye da shekaru 20 da suka shige. A watan da ya shige ne aka samu Ali Muhammad Abdulrahman, wanda ake malakabi da sunan Ali Kushaib, da laifuffuka guda 27 ciki har da kisan kiyashi da fyaɗe a lokacin da ya jagoranci 'yan Janjaweed wajen aikata kashe-kashen ƙare dangi daga shekarar 2003 zuwa 2004. Wannan shine karon farko da kotun ta taɓa samun wani da laifi dangane da laifuffukan da aka tafka a yankin Darfur na ƙasar Sudan.
Mai gabatar da kararraki a gaban kotun Julian Nichols ya ce da hannunsa Abdulrahman ya ɗauki adda ya sassare wasu mutane biyu har lahira, yana mai cewa da ya aikata waɗannan laifuffukan ne da saninsa kuma da gangan ba tare da nuna ko damuwa ba, kamar yadda shaida ta nuna. Nan gaba a cikin wannan mako ne lauyoyin da suke kare shi su ma dai za su gabatar da nasu roƙo gaban kotun, inda su kuma suke neman da a yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 7 kawai a gidan kurkuku. A gaida Ibrahim Alfa Ahmed da cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na rediyon Amurka ke magana a nan birnin Washington DC. An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa a cewar wasu masu iya magana, la'akari da irin gudunmawa da mata ke badawa wajen samar da gyara ga dukkan wata al'umma. Amma duk lokacin da aka yi magana ba da gudunmawa don tafiyar da al'umma, sai ka ga an maida su saniyar ware. Ko me hakan yake nufi? Wakiliyarmu a birnin tarayya Abuja, Madina Dauda, ta yi muna nazari akan dalilai da suke sa ake barin mata a baya. Shekaru 30 bayan taron mata da aka yi a Beijing ta ƙasar China, har yanzu mata a Najeriya na ta kai komo domin ganin an dama da su a fagen siyasar ƙasar. Dubban ƙungiyoyin mata suka yi tattaki zuwa Majalisar Dokokin Ƙasa domin kawo rubutattun buƙatunsu na samun ƙarin kujerun tsayawa takara a daidai lokacin da majalisa ke zama domin duba batun gyara kundin tsarin mulkin ƙasar. To sai dai a yawan shekaru da aka yi a dimokuraɗiyyar ƙasar, har yanzu mata 4 ne kacal a majalisar dattawa, sannan 17 a majalisar wakilai. Wani abu da ya ɗauki hankali shine irin rawar da jam'iyyu ke takawa wajen ba mata dama a lokacin takara, wanda 'yar gwagwarmaya a ƙungiyar mata daga jihar Kebbi, Zahrahu Ahmed, ta yi tsokaci a kai. Zai yi tasiri in suna so ya yi tasiri, ina nufin su shugabannin jam'iyyu, saboda in kika duba most of the jam'iyyun da ake magana ba su ma kai mata a wani matakin zaɓe da har za a ce ai jama'a ne ba su zaɓe su ba. So in abin ya fara tun daga party suka yi reserving, suka san akwai wasu reserve seat da aka ajiye saboda mata, to ko suna so ko ba su so wa'annan seats are meant for women, kuma matan ne za a zaɓe su a nan wurin. Duk da rajin da mata suke yi a Najeriya, akwai sama da jihohi 14 da babu mace da ke rike da ko mukami guda na siyasa, abin da ke nuna koma baya, in ji Dr. Khadija Abdullahi Iya, mace ɗaya wacce ta taɓa tsayawa takarar kujerar gwamna a jihar Neja. Countries inda mata suke ruling su ne suke samun nasara a duk abubuwan developmental factors inda ya kamata su. Abin da ya sa ba mu yi growing sosai a Nigeria ba, don mata ba su enough space su adin ɗin value ɗinsu ba. Shi yasa muke cikin problems ɗin nan. So muka gane cewa mata ba wai taimaka ma kanmu mata ba, mazan ma suna neman taimako. In suka gan cewa mu muka zo muka taimake su, su ma sun san cewa su ma za su ci gaba. In kika duba lokacin COVID-19, countries in kamar su New Zealand da sauransu, wajen da aka samu mata suke governing, su suka samu suka yi curtailing in COVID-19. Dan majalisar wakilai kuma wanda ya kwashi shekaru 18 a kwamitin da ke kokarin gyara dokar kasa, Sada Soli Jibiya, ya yi karin haske kan dalilan da suka sa har yanzu ba a samu yadda ake so a gyaran dokar kasa ba. Abin yana da sarƙaƙiya ne, saboda abin ne gyara yana da wahala, kuma in ka dubi magana tsarin mulki sai an samu amintar jihohi 24, kuma sai an samu amintar kashi 2 ga 'yan majalisa. So abu ne wanda sai an yi gaba a dawo, sai an yi gaba an dawo, sai an ji kuma ba a san jama'a na ƙasa lungu da saƙo an samu aminta su. Abin yana ɗaukar lokaci. Yau ya kai shekara 18 ina cikin wannan kwamiti ɗin, haka take. Abin jira a gani shine ko mata za su samu a gyara dokar da za ta ba su daman tsayawa takara babu hamayya a kujeru 774 na ƙasar, ko za su ci gaba da jira na tsawon lokaci. Madina Dauda, Amurka ke magana daga Abuja, Najeriya. Ba kuskure ba ne idan aka ce duk wani mai shekarun haihuwa da ba su wuce 20 ba a Najeriya ba shi da abin da zai ba da labari fiye da labarin rashin zaman lafiya, ko da na 'yan tada ƙayar baya, ko kuma masu yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa.
wanda tarihin baya sai dai ka ji wasu abubuwa kamar almara, za ka ji ana cewar ba a kulle gidaje idan dare ya yi, ko kuma mutane kan yi tafiya daga birnin Sokoto har zuwa Iko komi dare kuwa. A yanzu fa, wasu al'umma a jihar Borno sun fara jin ƙanshin bara. Wakilinmu Ibrahim Mustapha na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton. A 'yan kwanakin nan ana samun yawaitan hare-hare a wasu sassan jihar Borno, lamarin da ke jefa manoma cikin fargaban kai musu hare-hare a gonakinsu. Sai dai yanzu haka gwamnatin jihar Borno ta fito da wani salon ba wa manoma da ma al'umman jihar Borno kariya daga hare-haren 'yan ta'adda, inda gwamnatin jihar Borno ta baiwa kungiyoyin sa kai kama daga 'yan banga, bijilanti da ma matasa 'yan kato da gora motoci, inda suke kokarin shiga lungu da sako na yankunan al'ummomin jihar Borno suna kula da lafiyar manoma, musamman ma masu ɗibo amfanin gona. Wasu manoma sun bayyana farin cikinsu da yunkurin gwamnatin jihar Borno wajen baiwa al'umman jihar Borno kariya daga 'yan ta'adda. Alhamdulillah mun gode a gwamnatin jihar Borno, Professor Babagana Mara Zulum ya taimaka mana matuka, mun ji dadin shi da ya ba 'yan gora motoci sintiri suna sintiri, mu kuma manomi da sauran manoma na gefe-gefen gari suna samu suna je suna ɗiba amfanin gonansu a kan lokaci. Alhamdulillah mun gode. Kwanan baya dai baya tafiya zagayen da yake masu cikin gari da baki-bakin duk yanzu hankalin su a kwance suna bi suna zagaya gonansu da waken su ɗaɗɗayan da bushe suna bi suna kwakwashe, saura kuma suna amfanin gonar da aka cire suna kan kawo shi gida. Alhamdulillah mun gode gwamnatin jihar Borno. Alhamdulillah ande askran da ya kama alarabur ne filayen da ji kuru gwamnati bero askran da ya filayen fito shi ce tarero da zina lamara bare ladan ande ya bana jin klala. Alhamdulillah alal hakikanin gaskiya ba abin da zamu ce sai dai mu ce godiya ga Rabbi Izzati saboda jajircewa musamman ma 'yan sa kai 'yan gora. Gaskiya kaga ko da yanzu ni ma manomiya ce mun je mun yi harvesting, amma duk da hakan da taimakon Allah da kuma nasu taimakon muna cikin farin ciki. Allah ubangiji ya ƙara ƙarfafa mana su, sannan kuma Allah ya taimake su akan aikin su. Shin da kuka je ya yanayin gona ba wani fargaba ko alamun barazana ko wani tashin hankali? A hakikanin gaskiya wani lokacin gaskiya mutanen nan suna iya fitowa su dan tsorata mutum kaɗan, amma kuma yanzu kwana biyu nan alhamdulillah sai dai a wajajen gefe-gefe muna ji wai an ce ana kidnapping. To shi ma dai muna da tabbacin cewa gaskiya inda jami'an tsaronmu sannan da kuma 'yan sa kai detail idan suka ji za su ɗauki mataki don ganin an tafi gona an je an yi harvesting an yi komai an zo cikin ƙoshin lafiya. Sama da shekaru 10 kenan jihar Borno ke fuskantar hare-haren 'yan Boko Haram da na ISWAP, lamarin da ke tilasta mutane da dama barin garuruwansu tare da neman mafaka a wasu sassan birnin Maiduguri. Wasu daga cikin kungiyoyi da ke taimakawa jami'an tsaro wajen kawo karshen 'yan ta'adda a jihar Borno sun bayyana farin cikin su da basu motoci da gwamnatin jihar Borno ta yi, inda suka bayyana cewa za su kare kwazo wajen tabbatar da zaman lafiya a jihar Borno. Kikanin gaskiya ba abin da zan ce illa Allah ya saka masa. Kaga nan garin mu ne, kasan mu ne. Kaga wannan abun ba yau ba muka fara yin shi. Filhazal ma maharba kam kowa an gan shi haka. Insha Allah rabbi kamar yanda mun yi alkawari ma Allah kuma gwamnatin Borno Babagana Umar Azul mun yi masa alkawari. Insha Allah rabbi za mu yi masa aiki nan fiye da yanda baya samani. Kamar yanda yake aiki insha Allah mu ma da kanmu muna harki da shi tare. Insha Allah daga yanzu za mu fara canja ainihin aikin da yake tafiya Maiduguri, za a gane cewa aikin nan ya canjo. Insha Allah a karkashin Nigerian Hunters. Balle tun can da ba mu da mota, ba mu da kaya muna aiki. To alhamdulillah daga yanzu insha Allah za mu fara aiki kowa ya gani da insha Allah. Ya tabbatar mana da cewar wa'annan motoci ne na aiki wanda za a zakulo ɓata gari a cikin jihar Borno. Kuma insha Allah mun yi alkawari 100% za mu yi aiki da wa'annan motocin kamar yadda aka umarci civilian JTF. Ibrahim Mustapha, Amurka ke magana daga Maiduguri. Kuma sauraro kada dai a manta waɗannan shirye-shirye na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na rediyon Amurka ke magana a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma bar mu je ga shirinmu na gaba. Dukkan fitina daga jahilci take tushe kauna ta lalace duka ba wannan a cikin yanci. Masu saurari assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin sabon shirin kukana a wannan sabuwar tasha ta Amurka ke magana wato GTA Hausa.
Mahmud Ibrahim Kwari ke muku sallama a wannan kafa. Duk abin da naga ya fi karfi na to sai in ce Allah ya isa ba don ina so ba. Haƙƙina nake bi. Muna rayuwa a irin wata ƙasa wanda idan aka taka ka kai haƙuri gobe ma za a iya ƙara taka ka. Je ka da wannan gaskiyar magana shine yake hana ni dai in kai ƙara wajen hukuma. Ni matakin da yake dauka kawai in dangana su ga Ubangiji saboda ai sun fi ƙarfi na. Manuniya kenan game da kunshin shirinmu na yau. Amma gabanin haka za mu gabatar muku da takaitacciyar shimfiɗa dangane da alƙibla da kuma manufar samar da wannan shiri na kukana kana da kuma muradin da yake burin cimmawa. Sai an manta da su zalunci an zauna an kashe jahilci to sai kaga an Masare wannan sabon shiri a wannan sabuwar tasha ta Amurka ke magana zai mai da hankali ne wajen bibiyar haƙoƙin al'umma a matakai daban-daban. Dokokin ƙasa da ƙasa kundaye da daftarin tsarin mulkin gwamnatocin ƙasashen duniya sun yi tanade-tanade masu yawa domin walwala da jin daɗin al'umma a dunkule ko kuma a ɗaiɗaikunsu walau ta fuskar siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, tsaro, ilimi, kiwon lafiya ko kuma gudanar da addini da sauran batutuwa. Ko da yake waɗannan na cikin manyan dalilan kafa gwamnati ita kanta, musamman ta demokradiyya a kowace ƙasa wadda ke samar da hukumomi da cibiyoyi da za su taimaka mata wajen cimma waɗannan muradu. Amma har yanzu al'umma a sassan duniya na fuskantar ƙalubalen take haƙƙin ababen rayuwa ko kuma 'yancin cimma burin rayuwa da mu'amalar yau da kullum saboda gazawar gwamnati ko hukumominta ko kuma ma gazawar jama'ar ƙasa ta fuskar mutunta doka da oda. Ƙasashen nahiyar Afirka irin su Najeriya, Kamaru, Nijar, Ghana da sauransu na cikin rukunin ƙasashen duniya masu tasowa da haƙoƙin 'yan ƙasa da walwalarsu ke fama da ƙalubale, yayin da a hannu guda kuma ƙarancin kiyaye doka da odar gwamnati ke mummunar taka rawa. Baya ga haka, 'yan ƙasa a galibin yankunan wannan nahiya ta Afirka na da raunin jajircewa wajen bibiyar haƙoƙinsu, yayin da wasu ko wani ke ƙoƙarin take shi. Ka sani har yanzu suna sarka kowa ya gani zai zage. Wannan batu na rashin jajircewa domin bibiya ko ƙwato haƙƙi da ya zama ruwan dare a tsakanin al'ummar wasu daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka da shi za mu buɗe labulen shirin na yau, inda wasu daga cikin mazauna birnin Kano na arewa maso yammacin Najeriya ke cewa. Sunana Iliya Inosa Sheka. A mabiyawa ni dai gaskiya ni a karan kaina ni da ina yin kawai ina cewa to duk wanda ya zalunce ni tunda ni gaskiya in ka kai ƙara misali ko a wani mai unguwa za a ce to za a zauna za a yi magana a ce to je ka dawo. Ka je ka dawo din nan shine yake wara kai ga talaka zaka je neman abincin ka an ce je ka dawo wannan gaskiyar magana shine yake hana ni dai in kai ƙara wajen hukuma a ƙarar da za a iya yanke ta a cikin wata 2 ko wata 3 ma ta karshe saboda abu ne na bincike to za ka sai a kai wajen shekara 3 ma ba ya komai ba. Sunana Muhammadu. Ni matakin da yake dauka kawai in dangana su ga Ubangiji saboda ai sun fi ƙarfi na. Sunana Abubakar Umar. Ko cutarwa da dole sai dai ka bar wa Allah. Akwai cutarwa da kuma aka yi maka za ka iya ɗaukan mataki na shari'a. Mafi akasarin shari'a za ka ga an ɗaukan mata dogon lokaci, wannan dogon lokacin da ake ɗauka kan shari'a shi yake sa mara ƙarfi jikinsa ya kwale sai dai ya haƙura ya bar wa Allah. Sunana Rukayya. A yanzu haka zancen da nake maka ni marainiya ce, iyayena sun rasu, kuma duk daga cikin mahaifiyata daga uwata har ubana ba wanda bai mutu ya bar wani abu ba. Yan uwa sun bi ta kan abubuwan, suna kallon abubuwan da suka mutu suka bari, sun wulakanta mu, sun tozarta mu. Ga miji Allah bai haɗa mu da na arziki ba, muna zaune gahi na ƙarshe ma yanzu ni da yara na 5 gahi na ƙarshe kwana muke a titi. Sakamakon gaskiya yadda shari'a yanzu take, idan mutum ya kware ni kawai ina kai ƙararsa ne gurin Allah subhanahu wata'ala. In ma ka je gaban hukuma babu nasara babu galaba. Ni gaskiya idan an cuce ni na yi Allah isa, ba wai na yi Allah isa bane don kawai an fi karfi na, kawai saboda ina haƙuri ne, saboda in na tsaya zan bata kaina lokaci ne ko ne rigima da mutum aka sun haka. Zan iya haƙura ni a matsayina na mai hankali dan an cuce ni in haƙura, amma kuma fa ba wafin karfi na haka ba zan iya tashan musu da hankali ba. Akwai cutar da za a yi min ɗauki mataki da kaina, akwai kuma abin da za a yi min
in yi Allah ya isa. Abin da ya fi karfi na shi nake wa Allah ya isa. Amma in na ga ina da damar da za in ba haƙƙi na ko in kai ƙara ko zuwa kotu ko in kai wa na sama da ni ya ɗauki min mataki, ina iya yin wannan. Amma duk abin da na ga ya fi karfi na to sai in ce Allah ya isa ba don ina so ba. Haƙƙina nake bi. Muna rayuwa a irin wata ƙasa wanda idan aka taka ka kai haƙuri gobe ma za a iya ƙara taka ka. Shine dai wannan dalili na kawai. Gaskiya a wani lokacin na bin haƙƙina, wani lokacin kuma kawai kyale mutum nake nemi Allah ya san bashi da Allah. Amma dai majority gaskiya ina da dama na fi bin haƙƙina. Ni Garba ina tausan kanmu ba ma fatawar neman samu. A shirinmu na gaba za mu ji ta bakin masana dokoki da shari'a da sauran masana a dangane da wannan batu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki, Mahmud Ibrahim Kwari daga tashar Amurka ke magana wato GTA Hausa ke cewa huta lafiya. Wassalamu alaikum. Ilimi babban abu ne gunmu da yake buɗe ƙofar samu da wuya ka ji ga wasu sun fi mu. Yanzu kuma ga Bibi Branko da labaran tamola a takaici. Dan wasan kwallon kafa na Bari FC da ke Kano a tarayyar Najeriya Muhammad Umar ya lashe gwarzon dan wasa a fafatawa da kungiyarsa ta yi da Enugu Rangers cikin gasar Premier League na Najeriya mako na 13 a jiya Litinin. Bari FC ta doke Enugu Rangers ne da ci 2-0 a filin tunawa da Sani Abacha da ke kofar mata Kano. Bayan tashi daga wasan ne mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Bari FC Ladan Boso ya bayyana wa manema labarai yadda suka ji da wannan nasara da suka samu. Gode ma Allah ya san jaraban da yake mana ko a da kuma ko a da din wasan mu annan da mu da yayin ba kowa san cewa an buga ba sa'an nan ne kawai babu in ka duba match din mu a Kasina da kuma match din gane zuciyar yaran ta nuna cewa suna so. Kungiyar kwallon kafa ta Baro FC tana sabon kalubale wajen zura kwallo a raga wanda hakan yake kawo mata cikas inda yanzu haka take mataki na 16 da kasar teburin gasar Premier League na Najeriya. Daga gasar Premier League na Najeriya za mu tsallaka nahiyar Turai shi ma bangaren kwallon kafa sakamakon fafatawa da aka yi a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin kwallon kafa ta duniya na shekara ta 2026. A jiya kungiyar kwallon kafa ta Northern Ireland ta samu nasara akan Luxembourg da kwallo ɗaya mai ban haushi. Kasar Malta kuwa bata da daɗi ba, Poland ta doke ta da kwallo 3-2. Czech Republic ta lallasa Gibraltar da kwallo 6-0. Kasar Netherlands ta samu nasara akan Lithuania ne da kwallo 4-1 yayin da Germany ta lallasa Slovakia da kwallo 6-0. Montenegro inda bata da daɗi ba, Croatia ne ta doke ta da kwallo 3-2. A yau kuma sauran wasannin za a fafata. Kasar Scotland ne za su barje gumi da Denmark yayin da Spain suna tare da kasar Turkiya. Wales za su fafata da kungiyar kwallon kafa ta North Macedonia yayin da Romania suke tare da kungiyar kwallon kafa ta San Marino. Australia kuwa za su barje gumi da kungiyar kwallon kafa ta Bosnia Herzegovina. Bulgaria suna tare da kungiyar kwallon kafa ta Georgia yayin da Belarus za su fafata da kasar Girka. Sai kuma kungiyar kwallon kafa ta kasar Sweden suna tare da Slovenia yayin da Kosovo za su barje gumi da kungiyar kwallon kafa ta Switzerland. Bala Dahiru, GTA Hausa, Amurka ke magana daga Bauchi a Najeriya. A yanzu kuma mun zo ga shirinmu na ƙarshe, labaran duniya a takaice. Kwamitin Sulh Majalisar Ɗinkin Duniya ya jefa ƙuri'ar amincewa da wani ƙuduri da Amurka ta gabatar da ya yi na'am da shirin shugaba Donald Trump na kawo ƙarshen yakin Gaza tare da ba da izinin kafawa da girka rundunar daidaita al'amura ta ƙasa da ƙasa a yankin na Falasɗinawa da kuma wata hukuma ta mulkin wucin gadi. Yau Talata ake sa ran yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman zai ziyarci fadar White House a nan birnin Washington domin tattaunawar da za ta ƙara ƙarfafa haɗin kai a fannin man fetur da tsaro tare da shugaba Donald Trump. Masu gabatar da ƙararraki gaban kotun duniya ta manyan laifuffuka sun buƙaci da a yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan wani madugun ƙungiyar jajjawe da ta yi ƙaurin suna Ali Muhammad Abdulrahman wanda aka fi sani da sunan Ali Kushaib. Masu sauraro da haka muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan safiyar taku. Sai kuma idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu can anjima da maraicen ku. Karfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wanda ya daidai da karfe 8:30 agogon GMT da Ghana. Za ku ji mu ɗauke da wasu shirye-shirye. Kamun mu yi sallama da ku bar mu mika saƙon fatan alkhairi na Amurka ke magana zuwa ga sarkin Fulanin jihar Oyo, Arɗon Arɗo, Alhaji Buba Mijin Luttu, da abokin haihuwar shi Alhaji Maro, da fatar su da iyalansu suna cikin ƙoshin lafiya.
Yanzu a madadin abokin aikin nawa Ibrahim Alfa Ahmad da ya taya ni gabatar da shirin. Ni ne naku Yusuf Aliyu Harande ke muku fatan alkhairi daga nan birnin Washington gundumar Columbia. Bis salam.